shi yasa mutumin da ya raina sahabbai malam tun a duniya Allah zai wulakanta shi. Ku rike wannan, duk mai zagin sahabbai ko mai cin mutuncin su ko mai musu shagube ko mai bata musu suna ko mai musu mummunan kallo ba zai gama da duniya lafiya ba. Sai ya kaga kaskanci tare da shi, sai Allah ya wulakanta shi, sai ya tozarta shi, sai ya kaskanta shi. Saboda wanda Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, Allah ya yarda da su sun yarda da Allah, ya kira su masu imani har a gurare 89 yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu. Ana kirga wannan sai da aka samu guda 89 a cikin alkur'ani, kuma duk da sahabbai ake. Da haka sun bambanta da imani da ibada da ilimi da kuma jihadin yada addinin Allah. To a cikin hudun nan wanne ka fi su? Imani ko ibada ko ilimi ko yada addinin Allah? Su ne ma'aunin da za ka fi sahabbai da su. In ka fi shi imani faɗi yadda kai ka fi shi, tunda Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqa, waɗannan su ne mu'minan gaskiya. Kuma saboda imaninsu, tunda mutane ne, mutum zai kuskure, amma sai Allah ta'ala duk inda Allah ya faɗi sun yi laifi sai ya ce ya yafe musu. Saboda a cikin aiki ake yin kuskure, to kai baka ma aiki ma balle kai kuskura. Shi yasa Allah yana tafiya yana faɗar ladan kuma ya faɗi kuskuren kuma ice ya yafe. Laqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi iznihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum innal ladzina tawallaw minkum yawma taqal jam'ani inna massazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allah. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم ka gani. Saboda haka mutum ya yi hankali. Musulmi haka kawai ma ordinary musulmi ka ci mutuncinsa ba ka gama da duniya lafiya, balle ɗaliban makarantar manzon Allah. Ba malam baka ba sahabbai uzirewa za ka ba. Su fa zuwa aka yi su aka fara kira suka ce sun fara yarda. Lokacin da ba ka da tabbas wanda suka yarda ma, duk wanda suka rubuta tarihin sahabbai suka faɗi yawansu ba wanda ya ce gaba ɗaya a duniya sun kai miliyan a lokaci, ba wanda ya kawo kalmar miliyan, sai da ce 200,000, 250,000, 300,000. Duk inda kaga ana sallah a duniya to su suka kai ta, duk inda kaga musallaci a duniyan nan na Allah su suka kai, ko ina a duniya su suka kai musulunci. Karamakallah. To ka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku tashi ku tafi, ko ku je ku yi ta aiki, ballighu anni walau aya, ku isar, ku tashi ku kai musulunci. Afirkan nan kaf manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taba zuwa Afirka ba, sahabbai ne suka zo. Bai ma taba tsallaka ruwa ya hau jirgin ruwa ba a tarihi kafa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taba tsallaka jirgin ruwa ba. Ya turo sahabbai ne Habasha, su kuma sahabbai daga nan suka assasa, shikenan aka zo aka yi ta, da aka duk sallar da muke yi kaf a Afirka sahabbai ne. Karamakallah. Ta hannunsu Allah ya kawo mana musulunci, annabi ya ba su kuma suka kawo mana. Shi yasa mutum ya yi taka tsantsa.